plans on dropping the 12999 at the airport on the party. We'll be up to in a racetrack after that. Come back in. Abubuwan da suke faruwa a wannan lokaci na maganan baya fara da abubuwan da waɗansu daga cikin Samaria arewacin Najeriya suke kira na cewa kabilar Ibo su bar arewacin Najeriya na daga cikin abin da yasa nayi wannan video din. Kasancewar wasu daga cikin Samari a wannan yanki namu na arewacin Najeriya suna ganin kiran da ake yi ma Ibo na su bar arewacin Najeriya daidai ne dan gane da irin propaganda waɗanda ƴan Niger Delta waɗanda suke ƙoƙarin kafa ƙasa ta Biafra suke kira da cewa sai an raba Najeriya. To ba wannan dalilin yasa nake son in kira ba. Ina so in kira ne dan gani da wato wani hoto da ake yawo da shi na wani ballistic missile wanda aka ce ƙasan Biafra sun shirya shi domin su kawo hari a arewacin Najeriya, wanda ya fara yin yawo a shafukan internet da sada zumunci, wanda suka fara yadawa 17 kenan ga watan August 2017. Da farko dai Hausawa mu ba mu san inda yake mana ciwo ba. Kullum mutane sukan yi kokari su ga sun bata mana shugabannin mu, sun bata mana arewacin Najeriyan mu, sun bata mana dabi'u da al'adun mu, amma wannan bai dame mu ba. Sai mu dinga daukan waɗannan abubuwan muna yada su a ko ina. Ya za a yi mutumin da kullun so yake ga bayanka? In ya dauki wani labari ya rubuta, ya saka shi a shafin Facebook, ko ya dauka ya sa shi a shafin Twitter, ko ya dauka ya sa shi a shafin shi na internet din shi, sai kaga mutanen mu sun kufa suna ta sharing din shi a ciki. Wannan ƙara ma abun wani tagomashi ne wanda zai iya kaiwa ga tsoratar da mutanen mu, wanda kuma asalin abin ba haka yake ba. Na dauko asalin hoton na wannan ballistic missile din da suka dauko suka sa sunan Biafra a jikin shi, wanda gidajen jaridu irin nasu da suka kirkira, wanda ake kiran suna sufin website, wanda shafuka ne da suka yi kama da shafuka na asali. Misali kaman Vanguard, misali kaman Daily Trust, misali kaman Punch da sauran irin jaridu su leadership. Zaka tara akwai waɗansu jaridu masu suna irin nasu da aka canza su da harafin zero, ko aka harafa aka canza su da harafi wanda yayi kama da irin waɗannan jaridun. Sai mutun yaga an saka irin wannan labarin, bai san cewa wannan jaridu irin na mutanen su bane, sai ya dauko labarin yana yadawa. To na dauko asalin hoton wanda shine suka dauka, wanda kasar Russia a shekarar 2012 13 ga watan October ta nuna wannan ballistic missile din nan nata, wanda shine ɗan ƙasan Biafra suka dauko suka saka suke nuna ma mutane cewa timi da ya dawo daga cikin mutanen kabilar su Ibo din da ya dawo daga kasar waje har ya kirkiri wannan missile din. So muna so mu ga mutane cewa wannan labari ba gaskiya bane, wannan wata hanya ce da ake bi domin a tayar da husuma, wanda kuma babu wanda ya san karshen ta sai Allah. Amma sai gashi abin haushi da takeici, ƴan jaridu na online sun kasance ba abin da suke sai da su dinga dauko irin wannan labarin, suna yadawa, suna shigar da irin waɗannan abubuwan cikin al'umma wanda ba sa bincike su tabbatar da gaskiyar wannan al'amarin, suna yada shi. Ina son jama'a su sani mafi yawan labarai da suke gani ana saka shi a internet
mafi yawan shi ƙarya ne. Mafi yawan kuma jaridu da ba su da matsuguni, ba su da ofishi, ba su da rijista da gwamnati, mafi yawansu banda ƙareraki da sharri da jita-jita ba abinda suke ɗauka suna yaɗawa. Su kuma jama'armu da sun ga labari a irin waɗannan gidajen, ya musu daɗi, bai musu daɗi ba, za su dinga yin liking ɗin shi, suna commenting a cikin shi, suna sharing ɗin shi. Wannan ba ƙaramin kuskure bane, yana taimaka ma waɗancan gidajen jaridun da suka fara yaɗa wannan abin ƙara musu daraja da fito da su da nema musu kuɗin shiga wanda za su ci gaba da yaɗa waɗannan ƙarerraki, kuma suna cutar da al'ummarmu ba tare da mu mun sani ba. To yana da kyau mu sani cewa mafi yawan labarai da ake sakawa a internet ƙarya ne, ba gaskiya bane. Game da maganar Kano da Biafra, kuna nufin ku gaya mun cewa kun fi jami'ai da hukuma ko gwamnatin Najeriya sanin abin da ya kamata ta yi dangane da wannan matsala na Biafra? Kuna nufin ku gaya mun cewa akwai wata kungiya ta addini ko wata kungiya ta kabila ko wata kungiya ta siyasa da gwamnati bata san da ita ba, bata san da shirye-shiryenta ba? To idan bacci ma kake yi, ka farka da ka baccin da kake yi. Kuna nufin ku ce mana miliyoyin kabilar Igbo da suke zaune a arewacin Najeriya wanda suka shimfiɗa dukiyoyinsu, miliyoyin dukiyoyinsu da shaguna da asibitoci da makarantu, suka sai wurare masu tsada a arewacin Najeriya, kuna nufin za su bar wani mutum a rana guda ya taso ya ce musu su watsar da wancan abin su koma inda plot ɗaya yake ja ma su rigima a ciki? Kuna nufin manyan arewanmu waɗanda suka mallaki rijiyoyin mai kuma suke da faɗa a ji ga sarakunansu da wasu daga cikin manyan jami'ansu, kuna ganin za su bari wasu samari a arewacin Najeriya su ta da hargitsi? To in bacci ma kuke yi, ku farka. Dukkansu ɓarayin uwan tsintau ne, da wanda suke kira a tayar da hankali a garuruwan Inyamurai, da wanda suke kiran 'yan arewacin Najeriya su tashi domin su kori 'yan arewa, dukkansu ɓarayin uwan tsintau ne. Babu wanda a cikinsu wanda a baya ka gan shi a gurin da ake yin wani taro na taimakon al'umma, ya fito yana taimakon mutane akan abin da ya shafi ilimi, harkar rayuwa, ko taimakon sabarinmu ba. Sai a yanzu wani zai iya fitowa ya ce yana magana da yawun arewa akan cewa a tada hargitsi ko a kori. To ina kira ga mutane su sani, duk mutumin da ya ce zai baka riga, ka duba ta jikin shi ka gani. Ina kira ga al'ummar arewacin Najeriya, musamman samari, da kada su bari wani ya amfani da su ko da sunan Biafra ko da sunan wani abu na kabilanci domin a tada hankalin mutane. Ko da su waɗancan wanda suke kudanci da suke kira akan cewa sai an kafa wannan ƙasa ta Biafra, ku duba su da kyau, duk su ma ɓarayin uwan tsintau ne, masu neman matsayi ne kawai, masu kallon wane ne yake shugabanci ne kawai. In ba nasu ke shugabanci ba, su ɗaga mai hankali. In nasu yake shugabanci, su kwantar mai da hankali. Saboda haka muna son mutanenmu su kalli wannan abin. Lokacin da aka yi gwamnatin baya, akwai wani wanda ya fito ya ce yana neman wata ƙasa ta Biafra ko yana neman wani abu? A'a, kowa yana ƙoƙarin neman wani abu ne da zai ci abinci a cikin shi. Dukkansu masu neman cin abinci ne. Saboda haka kar wannan neman abincin da yake a samu wasu shashashai daga cikin mutanenmu su fito ranar 1 ga watan Oktoba nan da ake magana, ya fito ya ce zai tada hankalin mutane, ko ya fito ya ce zai yi fada, ko ya fito ya ce zai yi ƙone-ƙone. Ku sani mu muna da addini, muna kuma da makoma. Wannan addinin da muke da shi da makoman da muke da shi, shi ya gaya mana duk mutumin da ya bari aka kashe shi domin yaƙin ƙabilanci ko yaƙin yanki ko yaƙi domin ɗan siyasa ko wani abu, to ya sani in ya je wurin Allah ba shi da wata hujja, ba shi da makoma mai kyau tsakanin shi da mahaliccin shi. Wannan shine ya kawo ni da ƙarshen wannan bidiyo ɗin da na shirya domin in jawo hankalin mutanenmu 'yan arewa su gane cewa mafi yawan hotunan da muke gani a internet na maganan Biafra da wani maganan tada taratsi a hannun hukuma yake, kuma sun san abin da yake. Kuma kamar yadda manya-manyan malamanmu suke gaya mana, mu bar su da jami'ai. Sunana Salisu Hassan, shugaba na Mujallar Duniyar Kwamfuta. Nagode.